Assalamu alaikum jama'a. Barkanmu da warhaka, barkanmu da sake saduwa da ku a daidai wannan lokaci. Bidiyon mu ne yau mun kawo wani sabon platform wanda ake samun kuɗi a cikin sa ba tare da sai kana da referral ba, ba tare da kuma sai ka yi amfani da VPN ɗinka ba, zaka samu makudan kuɗaɗe a cikin wannan platform din. So amma kafin mu ce kai sai mu ja fara bidiyon, ina tunatarwa idan wannan shine farkon zuwanka ka taimaka ka danna mun alamar subscribe, sannan ka danna ƙararrawar sanarwa, ka zaɓi waliyar da zaka rika samun sababbin bidiyo ina da zarar na ɗora. Okay, zan ajiye muku link na wannan website din a description na video. Kana taba link din zai kai ka cikin website din kamar haka. So bayan website din ya bude maka, kai sai zaka zo nan ne kai register. So kamar yadda kuke gani wannan gurin gashi nan nan din nan nan zaka fara tabawa. Idan ka taba sai ka je ka zabi country code din kasar ka. So yanzu kasancewar ina Nigeria zan zabi Nigeria. Okay, bayan ka zabi country code din kasar ka, daga nan gurin zaka saka number wayar ka, sai ka saka password din ka anan, ka kara saka password anan. So wannan kuma aka zaka ganshi wannan invitation code ne, sai kuma wannan code din wa'annan, so kai sai ka dauke su ka saka su a daidai wannan gure. So bayan ka gama registration successful, zaka danna nan inda aka rubuta sign up. So bayan ka danna zai yi registering dinka, zai kai ka cikin website din. Okay, bayan ka shigo cikin site din kamar haka, wannan shine TRX inda za su baka a matsayin combo bonus 1000. So kai sai idan ka gangara kasa, nan shine promotion account dinka, wannan shine promotion account dinka, wannan kuma shine ainihin wallet dinka. So yanzu abu na farko da zaka fara yi shine, so bayan ya bude maka wannan fiskar, anan ne zaka zo ka karbi percentage da zasu baka. Kullum zasu baka, zaka rika samun 6% na abunda kake da a cikin wannan wallet naka. Kai sai zaka danna nan inda aka rubuta receipt din nan, duk bayan 24 hours zaka shigo nan gurin ka zo ka danna. Okay, so yanzu kai sai mu zo nan inda aka rubuta share din nan. Gashi nan idan kana son ka tura mutum link din ka, nan zaka zo. So bayan ka taba share, bari mu dan jira shi ya bude. Okay, so wannan fiskan yana budewa, zaka daga shi daga nan. So daga nan zaka kalli cewa ga nan wannan shine invitation code din ka, kai sai zaka copy shi. Idan ka danna nan inda aka rubuta copy link din nan, kai sai zaka copy link din ka, sai ka je ka tura mutum. So bari mu zo kan wannan kuma inda aka rubuta mine din nan. So kana zuwa kai kamar haka, nan inda aka saka mine din nan, a daidai nan ne zaka je kai deposit na TRX. Kamar dai yadda muka ce zamu saka kuɗi, yanzu kuma zamu je mu cire wannan gurin shi zaka danna idan kana son kai deposit. So kai sai yanzu zaku ga cewa bani da ko CC a ciki, ban yi deposit ba. So zan danna nan deposit. Okay, so bayan ya bude zan copy wannan address din. Ina copywa zan je na shiga cikin wallet dina domin na yi recharge na wannan website din. Okay, so bayan na shigo cikin bundle, zan zo na danna filling withdraw. Ina danna kamar haka, nan gurin kai sai na paste na wannan link din, wannan wallet address din. Ina in pasting zan danna filling da aka rubuta withdraw kamar haka. Wallet address din, kai sai zan yi recharging na 20 TRX ne. Bayan na yi recharging zan je, to yanzu kai sai zan koma cikin wancan website din. Bayan da kuke gani na riga da na tura, na kuma dawo cikin wannan website din. So kai sai zaka danna nan ina din nan, kai sai zaka danna akan sa kamar haka. Okay, bayan kai deposit zaka dan jira shi kadan domin TRX din su shiga, zaka dan bashi lokaci kadan, sai kai refreshing na page din kamar haka. Kana yin refreshing zaka ga TRX din sun hau. Okay, bayan kai refreshing, idan ka zo nan, idan ka kula da nan, zaka ga cewa gashi nan TRX din da na saka sun hau guda 20 ne. So yanzu abinda ya rage shine kawai zamu je mu yi withdraw na wannan TRX din. So daga nan idan ka duba, wannan shine abunda yake cikin wallet dinka, wannan kuma promotion account ne wanda idan ka gayyaci mutum ka tura masa link dinka, zaka ga kudaden ka suna taruwa anan. So yanzu abu na gaba da zamu nuna shine yadda zaka yi withdraw. So yadda zaka yi withdraw shine zaka zo ka taba nan inda aka rubuta withdraw. So kana dannawa kamar haka, zai bude maka wannan fiskar. So bayan ya bude maka wannan fiskar, kai tsaye zaka ga ganan abunda suka bani wanda zan yi withdraw daga nan. So kai sai zan saka amount inda zan yi withdraw anan, sai kuma na saka wallet address anan, sai kuma na saka security na anan, daga nan kuma sai na danna can kasa inda aka rubuta confirm. Okay, so yanzu bari na je na dauko wallet address dina.
Ok, bayan na shigo nan na copy wallet address dina kai sai zan koma cikin website din daga nan kuma sai na paste na wallet address din nan kuma shine basic account shi zan zaba so daga nan zan rubuta amount din da zan iya cirewa sai kuma na zo nan filling security kai sai na saka security na so yanzu bari na saka security so bayan na saka password zan danna filling confirm din nan ina dannawa za ku ga cewa zai rubuta min withdraw success so kai sai yanzu na cire wannan kudin kenan so abunda ya saura kawai shine zamu je mu koma cikin wallet bundle wallet dina mu je na nuna mu kudin sannan daga can sama za ku ga cewa gashi nan withdraw daily withdraw dina ya dawo sai bayan 24 hours gobe kenan zan ƙara zuwa na ƙara yin withdraw so yanzu bayan na shiga bundle application dina kamar haka so idan na zo na filling transaction din nan daga nan za ku ga cewa ga nan TRX din da na cire din yanzu sannan kuma ga wannan TRX din da na saka so yanzu wannan a takaice shine TRX din da na cire gashi nan kun ga ya cire shedan kudin nawa ya shiga kenan da fatan kun ji dadin wannan video kar ka manta idan wannan video ya burge ka ka danna masa like sannan kar ka manta ka danna mu alamar subscribe sannan ka danna karau sanarwa ka zabi all yadda za ka rika samun sababbin video ina da zaran na dora nagode sai mun kara haduwa da ku a wani sabon video